Sunana Alhaji Murtala Bawa mai albasa, ciyaman kungiyar manoma da 'yan kasuwar masu sarrafa albasa ta ƙasar reshen jihar Sokoto. Me za ka ci dangane da farashin albasa? To alhamdulillahi farashin albasa ya ɗan sauka kaɗan. Maimakon sati ɗaya zuwa biyu na baya zuwa yanzu ya ɗan sauka kaɗan. Menene makasudin saukar farashin? Za ka yi masu kallo bayani menene makasudin saukar farashin kuma ya yanayin farashin yake a yanzu ya yake a kwanakin baya? To makasudin rage wannan farashin kaɗan ya danganta daga albasan da ta fara zuwa. Wancan lokaci ba ta zo yadda ta zo yanzu ba, irin yanzu ba, shi yasa farashin ya ɗan sauka kaɗan saboda ta zo ta ɗan fi wancan lokaci zuwa